annabi ya ce kun ga duniyar nan la'ananniya ce, la'ananne ne abin da ke cikinta, sai ya ce sai abin da yake da alaka da Allah, ambaton Allah, ko mai karantaswa ko mai neman ilimi, wato duk abin da ke alaka da Allah wa ma walahu da abin da ya jibance shi. Shi yasa yau inda Allah zai tada Imamu Malik da kimarsa da komai zai tashi, tun da ya mutu ba a daina yayinsa ba, amma masu kuɗin da suka yi zamani da Imamu Malik yanzu ba a taɗinsu. Amma kun gane? Likitotin da suka yi zamani da Imamu Malik yanzu ba a labarinsu. Injiniyoyin da suka yi zamani da Imamu Malik yanzu ba a taɗinsu. Jama'a kuna fahimta? To in dai a harkar duniya ce, akwai lokacin da za a rubuta ma takarda ka haƙura, in ka ƙi ka haƙura ka ga bakin walakanci. Yanzu kaga da yawa mutanenku na TikTok, da yawa TikTok ya sallame su sun ƙi su bari. Ka gane? Ko iskanci ne, in dai rayuwar duniya ne, akwai lokacin da za a sallame ka, in ka ƙi ka bari za ka ga walakancin da baka tsammani. A harkar lahira ne mutum ake ya, shi yasa Allah ke cewa wata rakna alaihi fil akhir. In dai harkar lahira ne, har gaba ga Allah kimar ka ba za ta ragu ba, darajar ka ba za ta ragu ba. Saboda haka duk harkar da kake yi akwai lokacin da za a sallame ka, in ma baka sallamu ba harkar ita za ta sallame ka. Ka shiga TikTok ka zagi mutane, ki yi baɗala, ki yi kaza. Wata tun tana harkan fim tana 'yar shekara 17 ko 18 haka ta dawo, yanzu fa suna fim ɗin da ita da sa'an 'yar cikinta. Yanzu ke baki gane lokacin sallama yayi ba? Baki gane ya kamata ki tattara kolinki ba? To in kika ki, sai an zo an wayi gari 'yan duniyan da suke kallon fim ɗin ma in sun ganki a fim ɗin ba za su kalla ba.